Okay, let's say I rise 'cause I come from the street. But one man poison, another man me. Charlie, let me catch my breath. Kuma da busu waɗannan da suke min dariya su san cewa na samu kariya. Kin dawo? Ya na kaman baka ci. Na ga miki ai. Dan abin nan da ya ba kuma dai na ga miki kawai idan dai ka jira ki baci. Da abin nan. Kaga za mu fira da kai nan da zuwa ƙarshe kuma sai ka tafi. Goma? Ba zai yi ba, akwai matsala sosai, ba zai yi ba yi. Akwai matsala ai sosai, gwara dai tafin da tu. Ya naga kana gumi duk daga AC. Ni haka nake. Wato ya akwai ni jin zafi haka, kin gane? Mutum ne wani iri ne idan an kuma AC haka sai kuma ni in ta gumi. Ina da yawan jin zafi sosai. To ka cire hulan mana ka sha iska. Ina abu ta yi ba komai. Wato dama da kike san akwai wani uzuri haka. To ina so ya kamata a ce na tafi na dan abin nan ko? Kai wani irin mutum ne? Ai ni din na musamman. Akwai matsala. Wato ai ni din wato na musamman ne. Ina gangwa zai tafi nan ko? Saboda Ya za ka tafi? Ba komai kake da mu. Bayan ba mu yi firin da zamu. No problem, akwai dan uzuri haka. Ki gane zafi a gani. Zan dai dawo din kake da mu kawai. Dan na abin nan ba sai na ba dai. Ya za ka tafi ko sallama ba mu ba? Ya kamata ki bari ki gane gobe ma rana ce zan iya zuwa gaisa sosai. Ai magana ki gane saboda gari ya yi zafi sosai ba. Akwai uzuri ne kar ki samu damuwa gobe ma ai rana ce zan iya dawowa sai mu zo mu abin nan ko sai a hira sosai yanda ya kamata. To amma fa ka san ko sallama ba ku da hajiya ba sai ka. Gaskiya ne yau ina hajiya take. Ga mata nan fitowa. Haji. Kabir, har za ka tafi ne? Insha Allah. Lallai abincin na Salma ya maka daɗi. Na ga hagunan miya kake yi.